أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه هو خير الناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. Masu bibiya ta a wannan kafa ta Aliyu Abubakar Musa ko kuma a YouTube ka kalla ko kuma shafin mu na Ahlul Bait Daily. Ina maka barka da wannan lokaci kuma ina muku barka da halin da muke ciki na farin ciki da abubuwan da suke faruwa a nan gabas tsakiya. Abin da nake so na tattauna yanzu a nan shine wanda yake a kurkuce kai tsaye, shine wani salo da Yahudawa suke amfani da shi wajen kawo farraka a tsakanin muminai. Za ku ga kwanan nan sun fitar da wani bayanai da ke nuna kan cewa ai sun kashe ƙani ko kuma sun kama shi ko kuma daga baya ma yana musu aiki. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suke yaɗawa wanda sun yi irinsa a Falastinu. Akwai wani bidiyo da suka zo na gani aka zo aka watsa takardu wanda a ciki yake nuna kan cewa idan kana son ka sani wanda suke leƙen asiri a tsakaninku to ka shiga wannan site ɗin. To amma alhamdulillah wannan wani abu ne kamar ka ce jifa na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe da su Isra'ila suke yi, wanda yake nuna kan cewa lallai suna jin jiki ko kuma kusa da rushewa. Wannan abu kuma ba kuma bane, yana nuna kan cewa yanzu su ba za su iya faɗan ba, suna so su haɗa wata rigiman da zai sa tsakanin juna muminai a dinga faɗa, da zai ba su lokaci ko su samu ƙarin ƙarfi ko kuma da zai taimaka musu wajen kawo ƙarshen muminai, wanda muna fatan Allah kada ya nuna musu wannan. So alhamdulillah babban farin cikin shi ne jama'a sun fahimci kan cewa wannan wani wasa ne tsakaninsu, kuma an fahimci kan cewa ya ƙaruna kawai sun yi rauni ne sosai, da suna su amfani da wannan wajen nuna saka ruɗani a cikin al'umma. To haka ma dangane da shi wannan ƙwani ɗin, wanda lamari ne wanda daga baya gashi na yanzu ta bayyana kan cewa ba haka bane. Kuma akwai wani magana da Rahabar yake faɗa kan cewa duk wanda kaga mumini, duk wanda kaga wannan kibiyar mumini yana fuskantarsa, to shi ne mai aiki tsakani da Allah. To kuma yanzu abin da zamu fahimta anan shine mun fahimci kan cewa shi ƙani wato wani kusa ne a cikin lamarin harkar 'yantar da Falastinu. So za su iya da za su yi kawai sun tarwatsa wannan lamari din, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala kada ya ba su dama. Kuma nan gaba zan zo muku da bidiyoyi da suke magana akan makaman Iran da kuma dalilin da yasa Isra'ila ba za ta iya kawo Iran hari ba. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.